Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ƴan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta Ɗanjuma ke Hausa. Barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. To kamar yau kullum dai, yau ma insha Allah za mu nuna wa ya jama'a yadda ake cirewa Tecno Spark 4 security ba tare da kwamfuta ba. Da farko dai mutum zai shiga cikin start ɗin nan. Idan ka taɓa start ɗin nan sai ka zo ka taɓa wannan skip. Idan ka taɓa skip ɗin nan sai ka sake taɓa wannan skip ɗin. Bayan ka taɓa skip ɗin nan sai kuma ka zo ka sake taɓa wannan continue, sai ka ɗan jira ta. Idan ka taɓa continue ɗin nan sai ka zo ka taɓa wannan next ɗin. Idan ka taɓa next ɗin nan sai ka zo ka sake taɓa wannan next ɗin. Idan ka taɓa next ɗin nan sai ka zo ka sake, idan kana so ka sake sa mata key ne ko fingerprint sai ka taɓa ne. Idan ko baka so ga wani guri ta sake rubuta skip sai ka taɓa skip ɗin nan. To idan ka zo nan gashi nan ta nuna ka sanya mata particle. Idan kana so ka sanya pattern ko wani pin ɗin ko password ko baka so ka sake sanya, to sai ka sa not now ba yanzu ba, sai ka taɓa wannan not now, to sai ka sake taɓa skip anyway. To nan ko ka ja ta sama ko kuma ka taɓa more ɗin nan, ka sake taɓa more, sai ka sake taɓa accept. To idan wani sai ka ja sama sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki, ma'ana idan kai ɗan Najeriya ne sai ka zaɓi Najeriya, idan kuma kai ba ɗan Najeriya ba ne ba to sai ka zaɓi dai ƙasar da kake ciki, ƙasarka sai ka sanya kana sai ka taɓa. To ni dai zan taɓa Najeriya da yake ni ɗan Najeriya ne, ka taɓa Najeriya. Gashi nan ta nuna kibiya, kana sai ka taɓa next, sai ka sake taɓa next, sai ka sake taɓa next. To alhamdulillah yanzu ga wayar mu ta fita daga cikin key ɗinta, yanzu ba ta da wani key tun da dama ba ta da Google account. Assalamu alaikum ya ƴan uwa masu albarka, dan Allah kar ku manta ku yi mana subscribe na wannan tasha tamu ta Ɗanjuma ke Hausa TV. Da Allah kar ku manta ku yi mana subscriber, kanan idan bidiyon ya burge kuma ku danna mana like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan dai Tecno ce Spark 4 gata, kowa ya ganta ga kuma cikinta kowa yana gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.